Barka da zuwa wannan tasha mai suna Gidan Yara TV. Domin kasancewa da mu a kowane lokaci, muna roƙon ku kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri kai tsaye YouTube za su sanar da mu. Wannan shi ne fitaccen jarumin mawaƙi kuma matashi a masana'antar Kano, wato Salim Samad. Salim Samad akwai fitattun waƙoƙi wadda masana'antar Kano ba za ta manta da su ba, duba da irin waƙoƙin da yi. Tun daga waƙar da yi zo mu sasanta da kuma waƙar fim ɗin labari na guda biyun da aka yi da wancan karan da kuma wannan wacce ake wato so kenan. Wannan waƙar so kenan dukkanin lokacin da aka sauko ta a cikin filin labari na yana ɗaya daga cikin abin da yake sanya masoya farin ciki. Waƙa ce wacce aka sake ta a ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda daga lokacin da aka sake ta zuwa yanzu zai iya kaiwa wata 8, amma wajen mutane 800,000 ko kuma 600,000 da wani abu sun kalli wannan waƙa. Duba da waƙa ce mai matuƙar dukkanin abin da ake buƙata, an zuba mata kalaman soyayya yadda ita mata a ciki. Mawaƙin Salim Samad ya zo da salo ne na daban a ɓangaren waƙoƙi, ya zo da nashi ɓangaren. Duba da kowanne mawaƙi akwai ɓangaren da yake ɗauka, Salim Samad wannan ɓangare da ya ɗauka ɓangare ne mai matuƙar amfani. Ma'ana ɓangaren kun san kowanne mawaƙi, wani mawaƙi ya kan ɗauka ɓangaren waƙoƙin soyayya, wani na siyasa, wani kowa da akwai ɓangaren da yake ɗauka, wani kuma waƙoƙin tallace-tallace da sauransu, wani waƙoƙin sarauta. Dai kowa akwai baiwarsa kuma akwai ɓangaren da yake yi masa, kuma in dai har mutum ya zo ɓangaren nashi za ku ga in an ɗaukata su sai ya yi abin da ba ɓangaren nashi ba ne, dole sai an gane. Amma shi wannan mawaƙi ɓangaren waƙoƙin soyayya a nan ya yi fice. Duba da dukkanin waɗannan waƙoƙi wadda na yi sabo muku daga cikin waƙoƙin da suka yi trending wanda aka san su sosai. Akwai waƙoƙin da yawa ko da ma baka saurara ba ko kuma baka duba ba, idan ka duba shafin nashi na YouTube za ka kalle su za ka da ya yi musu album. Amma wannan waƙoƙi dai guda 2 zuwa 3 ba kamar su. Waƙar zo mu sasanta da labari na ɗin da kuma dai wannan labari na wato so kenan. Sanadin labari na wannan waƙa ta yi trending sosai, wato matashin mawaƙin wannan waƙa ta fito da shi daga cikin fitattun waƙoƙin shi, da kuma ma dai ƙara sa shi ɗaukaka a wannan lokacin da muke ciki. Wannan shi ne fitaccen mawaƙin Kannywood wanda yake tashi, shi ma yana ɗaya daga cikin mawaƙa wanda suke tashi a yanzu. Sannan domin kasancewa da mu kada ku manta ku yi subscribe, nan ku danna like a kan wannan bidiyo idan ya burge ku. Na san dukkanin wanda ya kalli wannan bidiyo ɗaya ne daga cikin masoya ko kuma mabiya wannan mawaƙi. Shin daga cikin mawaƙin nan akwai fitaccen waƙa wadda ita burge ka sosai? Sai mun haɗu da ku a comment ɗinmu na wannan bidiyo. Sannan mun gode sai mun haɗu da ku a waɗansu bidiyoyi namu na gaba. Kada ku manta ku danna like sannan ku yi subscribe domin samun waɗansu bayanai akan wasu sababbin mawaƙa.